kaunar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe. Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yaba Rasulallah, kaunar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe. Mahaifan annabi duk rinsi sai mun kare mutuncinku, mun ɗauni a ta yaƙi ga duk mai sanya taɓo janabunku. Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yabar Rasulallah, kaunar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe. Mahaifan annabi duk rinsi sai mun kare mutuncinku, mun dauniya ta yaƙi ga duk mai sanya taɓo janabu. Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yaban Rasulallah, awwalar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe. Sabon salam da kalmomi mabambanta, kullum roƙon ma Allah hade tafiyar mu ka ƙara saita ta. Ku faɗawa duniya martabar ahalinka a ƙara gane ta, don su Allah ya bibita da mahaifa na sabonta. Mafita ɗaya ce kawai a umarnin annab a koyaushe. Allah ƙaro salati kanin kagun safa sai mu samun ka, wannan da ka baiwa dukkan mukullaye na cikin iradarka. Mai sirrin nan na kumfa ya kundan kai wanda sauka ta sauka, bima nizira tana gunka. Kai ne mai inna a daina ka, a ala kudura tana gunka, mai adabul kalamin sirrinka. Mahaifan annabi da girinsi sai mun kare mutuncinku, mun ɗauni a ta yaƙi ga duk mai sanya taɓo janabunku. Baitun bana dai akan alibaitin annabi za mu raira shi, da mahaifa nasu sai da Amina da Abdallah ya abban shi. Sha'ara mu sarkake harshenan mu idan za mu kasirar shi. Shi annabi bai da sa'a shi, Allah ne ya nuna shi. Abdul sharaɗa da haiban na tafiyar sha'ara ko yaushe. Kai jama'a abu alibaitin dai. Sayyidi Abdalla ya sayyida Amina, ku ne saman bauta, ku ne Allah ya zabe ku, kun wuce kaune bare a siffanta. Allah ya tsarkake ku, ta yama za a yi ku yo bauta, ku bauta ke yi wa bauta. Halitta du mu daidaita, mu dinga ganin su ne suka yi wa halitta, sun wuce kushe. Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yaba Rasulallah, kaunar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe. Alin manzo jinin Fadimatu Sharifai ku nake kalla, duk wanda yake da hannu a cutar ku ya zamo aduwullah. Usman ne mai yabo ke yabon ku jinin Haidar waliyullah, Imamu Husaina alillah, Hassan subudin Rasulullah. An bar shi a kan lamarin ku a yau magun su zan kwana. Baituka da yabo ilahu ka kara bai su ga da sirrilla, na bince mun ganin ka ma'aiki da ido ya bar kwalla, domin na yi faɗi ma zara ba aminta da ni Rasulallah. In dinga yabo ga yayaye dan su kadai ake yayi, ni dai na bisa Allah Sulaiman din kafa ne Rasulallah. Mahaifan annabi da girinsi sai mun kare mutuncinku, mun ɗauniya ta yaƙi ga duk mai sanya taɓo janabunku. Ahalil baitin Rasulallah yau ma na ɗan tsara baitinku, ku yi mun kashifinku dan annabin da ya ɗaukaka duka darajarku. Ya abban zara mama abincin ruhi kai rukar galla, dukkan nisuwa ko Allah ya tare ta agunka sallallah. Ya tsokar annabi Fadima a kula da mu a koyaushe. Al'amin ne mai yabo gunku, ahalil baiti ne a ruhina. Salamun alaika sidi habibullahi sallallah, yau ma na dawo ne da baitin haka sidi dan babba. Kai mun aka jin ka dan faɗi marka zara binti saifullah, kaunar an halinka annabu
ita ce mafitar mu koyaushe. Salamu alaiki na umman da Sidi Nurullah da sayyadi Abdullahi mahaifin Sidi Nurullah. Ibrahim mai yabonku nake ta yabonku na koyaushe. Mu ne dai shahidan annabin nan masu yabar Rasulallah. Kaunar adanka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe. Ya Allah ka yi min izini sakon ya iso cikin sammai. Adarar nan wadda alil kisa'i suke a ciki na iske mai. Da iyayen nan da babu kamar su gaba daya duk musara mai. Yusuf na ce a kama su da janabin karmu kyale su. Baragar nan duk wuyarsa ga insha Allah za mu dinke su. Alubaitin dai Assalamu alaika ya manzan Allah makura cikar bauta. A halin manzo muna son ku faɗi muku ne nan cikar bauta. Kowa bai sa ku faɗi ma ya rike nokiliya ya fafata. Dan ku Allah ya nanata Rasulullah ya fahimta. Abba Isa kadimi na ma'aiki ni ahali ina son ku. Ni ahali ina son ku. Tawagar shuwara'un na biyu sharaɗan mu ba mu fara yakin ba. Kan kara martabar halin gidan annabi ba mu fara aikin ba. Mun fito mata da mazan da niyyar mu ba za mu noke ba. Lamarin ma ba mu fara ba kuma ma ba za mu daina ba. Sidi ne jika na annabi a tawagar sha'irai muradina. Mahaifan annabi da giransi sai mun kare mutuncin ku. Mun ɗauni a ta yaƙi ga duk mai sanya tabo janabunku. Mun fito manzan Allah dan kare ahalinka Saifullah. Sayyidi Abdullah Sayyida Amina mahaifan da Hanurillah. Masu tauye martaba ta iyayen annabi kai da kalkilla. Ya Allah duka karya su, jahannama duka kona su. Naka ne Nasiru ya manzan Allah tuka kare sai tayi. Aba Zahra wa ashkala an jalafan sirri na baka. Ba su luga duk mai sanya taba mana janubinka. Tu cikin iyaye san babu kamar mahaifanka. Dole ne su ɗaukaka sun haifu mai maka. Ni alifan aminul ikiram dole zan ta faɗa. Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yaba Rasulallah. Kaunar ahalinka annabin mu ita ce manufar mu koyaushe. Allah sarki ka tsinewa waɗanda suke da sukar su da waɗanda idan aka yi barnar kuma sai su fito su kare su. Ka hana su dukan su kuni ka sa kunci ya dawo ya iske su. Allahu ka karɓi roƙon su sai dan da Rasul zai ba su. Tunda ba sa son ma'aiki su je Allah ma babu shi ba su. Ni ma fa Abubakar sha'iri ba ni ba su a koyaushe. Ya kamar su ba dai ba za a yi ba. Bai kagerin su ba sannan ba su dukan mukami ba. Darajar su ake ta ci kuma har abada ba za a daina ba. Su ne fitilar ilahu ta ɗazi da yanzu da yau da koyaushe. Kalille daga abadan lamai ne wannan naka koyaushe. Manufan annabi da kalanzi sai mun kare mutuncinku. Min dauniya ta yaƙi ga duk mai sanya ta bojana. Masu girma masu martaba masu cikar daraja na ke zance. Sayyidi Abdullah Sayyida Amina kun ji gidan kure zance. Ku kadai Allah ya zaba ku zo da ma'aiki makurar dace. Fadima na zo na gaida ku ya Imama Ali sannunku. Alhassan da Husaini ahalin nubuwa farko har na can karshe. Sayyidi Abdullah Sayyida Amina ku na baje wa hajata. Kun tattara sirrika wanda ba masanin sa sai abun bauta. Addaji kokin ku alil aba'i matsera kuma hujjata. Kulla as'alu
ahalikum nake zance ku kadai Allah ya keɓance duniya har ma kiyama isar ku kadai ita ce ta nan nashe Gode dai shahidan annabin nan masu yawan Rasulallah kaunar halinka annabin ita ce manufar mu koyaushe. Ni na rasa mai zana ce akan kama aiki in ji yayi daidai zuciya ta har da ruhi ma'aiki gare ka suke biɗar daɗi kai ka ƙara mun kusanci da faɗin maraina dole zai daɗi kai kaɗai ne nan kake mulki ni dan kai da zan aiki halifan naka ne annabin da idan kai ni nake aiki. Assalamu alaiki yar annabin rahama ta saman girma na yi miki sallama da zuwanki yar annabin mu mai kima dukkanin wata ballala sai da ku ta zamo kun mata alfarma sai ya dake kula da ruhina dan alfarmar ku ummina sai ya dake kula da ni in miki baitoci na ina nema Haifan annabi da giransi sai mun kare mutuncin ku mun daune a ta yaƙi ga duk mai sanya tabo janabu. Assalamu alaika ya Abu Turab Ali Mazamfawa kanin manzo wasiyin ma'aikin Allah kai nake newa ya imama Hassan imama Hussein ku yi mun tarfa ta alfarma yan gidan girma mafi girma ni ku na sani nake newa ku yi min izini na zo gaida ku wannan lidifin nake nema. yana na amina wallahi ai kaunar ki kadai ibada ce sai dai abdalla mai inkari kan ku fashi ya lalace ba a samun ma'aiki idan ba a bi ku ba ya cikar dace kaunar ku nake kula mun ce kuma kaunar nan farilla ce aljanna ta dan ku ce in kuna so sai ku raba ta haja ce Gode dai shahidan annabin nan masu yawa Rasulallah kaunar ahadinka annabin mu ita ce manufar mu koyaushe. Assalamu alaikum halin gidan girma shugaban ibadullah gani na suna gaban ku gaɓoɓi na sun kasa ɗaukata ku yi mini so ga abban ku mai wala sauko ya wanke daudata shugaba ka yi lamuni in ziyarci madina ka sai ta ruhina. ba a ja da manjan Allah a wayi gari daɗi duk wanda ya ja da manjan Allah bai kwana daɗi manzan Allah shine a saman kowa wallahi ba wani a samansa ni ne nan Umar na waliya Allah a kula da ni don manjuna. Manufan annabi da giransi sai mun kare mutuncin ku mun dauniya da yaƙi ga duk mai sanya tabo janabu. na nufo ku da gaske a halin ma'aiki ga ku dubi ruhina ni na san babu komai ciki tarin so ne da kuma kauna dan Allah kar ku bar ni da kaina ku yi duba gani na san ku wajibi ne ga ikiwana ba kamar ku a kuma gagina ni dai na so ku ni ne bashir na fadin matsokar nabina Na rantse mu ba za mu bin umarnin ma'aikinmu ba dubu auladukum hadisin nasa in muka yi duba ban san ruhi jiki ga mahaifin nasa ɗaha babban uba umarnin ɗaha ba za mu ki ba mu rike su ba za mu koka ba mugu ne dukkanin cigaban mu san ku ba za mu daina ba. Gode shahidan annabin nan masu yawan Rasulallah kaunar halinka annabin ita ce manufar yaushe. halittarin nubuwa ilaikum fidakun mina wabi na kiyaye kulla asalukum a cikin ku ina ta yin adabi da ku aka sani ya zara kun min komai matar abutura imamu Hassan ka tafiyar da ni imamu Husaini kai lamuni ni na yi baragun kisa bira mazaluma Zainabul Kubra. ga wanda san su rabauta ne mahaifa na shugaba ne su ne suka zo da addinin Allah mu tare mu duba su bambanci ne a dinga
dinga sakin baki a cikin mukaminsu. Yana na Amina Abdullah, kaunar ku nake ta yi walla. Ni ne dai na ku bariku mai kaunar ku a duka koyaushe. Mahaifan annabi duk rantsi sai mun kare mutuncin ku. Mun ɗauni a ta yaƙi ga duk mai sanya tabo janabinku. Ya fahu kalmukan walla ya san ka ba za na juya ba. Ban san raina na baka da warware don ba za na waiga ba. Dan kai na rige nake yi wa baitoci ya shugaba babba. Afuwan Rasulallah, mun tuba a ya Aminullah. Mu mun shirya mu take mu yanka wuyan makiya Rasulallah. Ya annabi kai na zaba, kai zan ba fansa na ruhina. Ummi wa abi fida ga Rasulallah mai share aibuna. Ka sani ba ma cikin masu da iyayenka muradina. Ni dai ni kai nake kauna, Mahmudu cikar muradina. Ni ne dai naka Abdullahi Aliyu a bani koyaushe. Mu ne dai sha'irin annabin nan masu yaba Rasulallah. Kaunar ahalinka annabin mu ita sai manufar mu koyaushe. Assalamu alaika ya manzan Allah, na zo a duba ni. Na san ni ban da kowa sai kai, kuma kai ne kake bani. Madalubi dan isar na faɗi mayo, na zo a ƙara ni. Ni mutum ne mai yawan rauni, madalubi a ƙara haska ni. Ni ne dai naka Ibrahim, na annabi ne a koyaushe. Izini aka mun irero yaban na san ban kai na rera ba. Na ci da kula fitin san ku ne ya saka ban kai in zana ba. Halin daraja da girma irin ko ka kabba za a sake ba. Kaunar ko ba za na dena ba, ku jira ni Madina daren ba. Usman sharaɗan ku ne halifan Ahmadu mai yaban babba. Mahaifan annabi duk rai sai mun kare mutuncin ku. Mun ɗauniya da yaƙi ga duk mai sanya ta mojina. Makurar girma da duk matsayi ko ne dai sai danana. Wallahi batule ne dai yaban ku kadai ke sai ta ruhina. Ki tsare ni da bajiran zamanin nan ka saki da aikina. Ki mun haka sai danana, da in ki ya rasa ruhina. Ni su da skin sani banda kowa ke na rike a koyaushe. Sana sanda nake ta yi gunka, ina daɗa neman tallafin ka kamun domin mukaminka. Wanda ya ce billahi fauka idihim ina roka. Na san kaji ya shugaba, ka ƙara da tamini sanka. Ni mai kaunar gine sayyada tsara waki sai ta ruhina. Domin matsayinsa sayyadi a dan daraja ta Usaini zabina. Ki daɗe min garkuwa dan yi mama san ki kula da ni nana. Na bar fansa ta ruhina a gare ku jinin imamina. Ni Hamza da ku nake rayuwa, ku ne sutura a koyaushe. Assalamu alaiki nana, tsoka da jikin Rasulullah. Na dawo yau da baitin naki nana, kimin dafa in kinana. Na Ayuba ne na kinana, hidiman taku nake koyaushe. Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yabar Rasulallah. Kaunar adanka annabin mu ita ce manufar mu koyaushe. Raina da jiki ban sa gare ka masoyi na ka duba ni. In ta yi maka baituka a cikin nutsuwa, shauki ya ratsa ni. Tasirin rayuwa mutuwa ko ina kai ne a zamani. A masu yaban ka sanya ni, kar halara ta ture ni. Banda nufi dan ba kai ba, annabi ƙara saita ni. Salamu alaika ya sayyidi Abdullah siri mai sarki. Labbai ka miji na babbar uwa, lamarin ka muke ta doki. Sai da Aminatu mai rabon samun sirrin ma'aiki, mai san ku yana ta doki.
Kaunar ku fa babu sauki daga baki na halifan fadar bege na sharaɗa. Mahaifan annabi duk rantsi sai mun kare mutuncin ku, mun daune a ta yaƙi ga duk mai sanya tabo janabu. Ban sarai muka bayar ga kai ya Rasulullahi masoyi, lamari na mahaifanka dama mu babu balahi. Wallahi ma'aiki mun gaskata su ne suka yi aikin da babu mai yi, zabi na rabbi buwayi. Asalin shirya daga su ne ni habibi yaban su nake yi. Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yaba Rasulallah, kaunar ahadinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe. Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yaba Rasulallah, kaunar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe. Mahaifan annabi duk rantsi sai mun kare mutuncin ku, mun daune a ta yaƙi ga duk mai sanya tabo janabunku. Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yabar Rasulallah, kaunar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe. Mahaifan annabi duk rantsi sai mun kare mutuncin ku, mun dauniya ta yaƙi ga duk mai sanya tabo janabu. Mu ne dai sha'iran annabin nan masu yaban Rasulallah, awwalar ahalinka annabi mu ita ce manufar mu koyaushe.